Rayuwarmu a yau ita ta sa zara ku cikin wani hali. Tela. Hajjabi Kausar sanu da zuwa. Yawwa sanu. Amarya Kausar. Da fatan ka gama min dinki na. Ai dole dinkin ki ai ba wasa. Ke amarya ce ba ki nufi ko da kin gashe dan masu gida. Dinkin ki kan an gama Hajjiya Kausar. Shi yasa nake ji da kai tela. Ba da matsala da ke ai. Sai gurin biya ba ki wasa. To nawa ne sauran cikin kuɗinka? 10,000 ne Hajjiya. To shi kenan zan maka transfer. Ba damuwa Hajjiya Kausar amarya. Ina ga wasu ma na kawo. Da fatan dai zan same su da wuri. Ke ai ba ki da matsala za ki samu. Ni yaushe ne ma aura? Ai da na kawo maka inviting card na. Kun san na manta yanayi irin na namu ne teloli sai a hankali. Sai mun zo mun raka shi. Gaskiya na ji daɗi sosai to na gode sai an jima. Sai kun zo. Sai an jima. Isa ubai da ilinsu. Assalamu alaikum. Kawata. Aka yi ne. Kalau. Lafiya kalau ya gajiya. Ba gajiya wallahi kira kwana biyu. Kin ga na zo a didi kayan makeup dina wallahi sun kare. To ki mana. Wallahi. Da dai kin fara goge fuskar da wifi kin yana dan cire gumin fuskar nan. Kin ga wani matan ɗazuban da nake ta yi fa. Wallahi. Yawa kawata na ce ba? Ya batun waliman Kausar ne zaki je kuwa? A'a, gaskiya ba zan je ba. Me yasa? Saboda ba ta gayyace ni ba. Dan ma rainin hankali ran na da ta hanya take ce min wai na je wurin waliman ta. Gaskiya ni ba zan je ba. Ni dai kin ga diga nan wajen zani. Sai dai ban samu damar yin dinki ba nace ina ankon da muka yi na auren Safra. Don Allah ki zaki ara mun da wannan jakan naki kofin din. Ina dawo zan tawo miki. Gaskiya ba zan iya bada aron kayana ba. A garin bada are-aren na kawai kana gaba ki da sun riga da sun bi sun kare. Gaskiya ba zan iya bada aron kana ba kan me? Ni kawata? Ba zan iya baki ba. Ai na ji dan zaki hana watanni ba zaki hana ni. Ki haƙuri gaskiya ba zan iya baki aron kana ba kan me? A garin bada are-aren nan gaba ki da kayayyaki na sun riga da sun kare. Dai ce kin hana ni. Ba zan iya baki ba gaskiya. Shikenan ba komai na gode. Yauwa gaskiya. A kan me? Dauki aron kana ba mutane aikin banza aikin wofi mutane ba su da aikin yi sai karbi are-aren kayanka
ka ɗauka ka ba su su ɓatar maka a yi zuciya a saya mana dan samarin ma da nake kula suna bani kekin gagara ke kula su sannan ki zo ga kina bibiya na ina baki kaya ba zan iya bayarwa ba zuciya mutane lalle fa ni ma da Ni fa gaskiyar babban waya nake so, ba na son wani karamar waya. Kin san me ne ni ko ba haka bane? Ba ki da matsala akan haka baby. Ba ki da matsala, ba ki da wani problem. In dai ka kawo min sabuwar waya zaka ga sabuwar soyayya da baka taba samun irin shi ba a rayuwarka. Kin sa ni a cikin kogin nishadi. Na ratse da girman Allah. Mana. Baby. Wato sai sa kike burge ni wani lokaci. Amma da ka tabbatar ka zo min da wannan wayar. Amma wuce kawai an gama. Habba, kar ki damu. To shikenan ba damu, Allah ya kai mu, amma dai ka tabbatar ka zo min da wannan babban wayar. Dun bayan ita baran an sai wata wayar ba. Kenan ba wala. Masiya, tun sanan soyayya da dan talaka kenan. Wataran a ci lami, wataran a ci mai daɗi. Ɗanɗan ta kamar ya kasa ba su dukan mahaɗi. Rayuwa ya sa a gabansa ya bar su cikin wani hali. Kun yana damu. Wai ka duba amal duk kuɗin da nake kashe mai yarinyar nan amma bi su bi da ce ba ta san daraja ta. Ya bi maka tabbisi a rayuwa da kake gani ina na abokin na sha baka shawara amma ko wani wajen ga baka kawai da wata kake da kan kuma sai saurari magana ko da wani so amma ka san cewa ba laifi na bane shi so ai sarki ka gane to duk abin da nake amma kai me shawaran zai gaskiya magana shawara ni da ma za ku ta yin ko ta ne ai hakuri magani Salamu alaikum. da ka alaikum salam Ina yin yaya na lafiya ina son mu da ina zuwa ku bari ku gama sabon okay ba da ma lafiya Yaya dan Allah wani taimako nake so ka min idan kana da shi. wani irin taimako Kudi nake so ka bani ko aro kayan makeup dina sun kare bani da takalmi ko jaka na shiga taron jama'a ya fita kunya. Kuma yaya ka fi kowa sani bayan rasuwar mahaifinmu abubuwan biyan bukatun rayuwa sun fara bani wahala. Gashi umma ba ta da karfi ba na son na ɗora mata nauyi kar ta shiga damuwa akan matsalan da nake ciki. gaskiya bani da kuɗi bani da kuɗi gaskiya asalin wanda nake bi ba shi ma in na kira wayan shi baya dauka gaskiya na magana bani da kuɗi To yaya dan Allah idan ka fita ko koda ne da tulare sai ka siya mu. ka ko me yasa kika cika naci na ga miki bani da kuɗi da Allah ke ji abinki tafi gida ya'ya mata tarairayarsa ake da wuri duk abin bukata a gida a yi musu guziri shi za ya hana su yin kwaɗayi su yi gamin katari ba mai rudar su domin kun ba su kulawa ta gani Gara, ya na ga kiran ki a baki me ya faru? A ba komai umma. Kawai na aiki yaro ne ya je ya zanna. Ba sun sai bari ne ka bar shi. Ga shi dama na kusan gamawa. Bari ka da sai ka sanna tare. Zara'u tana da ƙoƙari a makaranta ta samu kula daga gare shi an banta da yana raye ya daga dukkan darajarta bayan rasuwarsa Zara'u ta shige a cikin wani hali
tsufa ga babu kuɗi. Wataran a ci lami, wataran a ci mai daɗi. Ɗanɗan ta kamal ya kasa ba su dukan mahaɗi. Rayuwa ya sa a gabansa ya bar su cikin wani hali. Hello? Yawa, gani na zo ina kofar gida. Ki ɗan saki rinkin mu gaisuwa ciki haka. Idi bai wannan ba, ina sako na. Amal kenan ki sha kurumanci. Ai wannan abun mai sauƙi ne wannan al'amari. To, gashi. Masha Allah. Na ga waya yayi kyau. Sauran kudin kati da na siyan data. Ji, kin sani ai ban sa abu ranki ɓaci. Abin da za yanzu, kin gane? Bari na je bank na dan cire abin da na ci da yanzu same ki. Rike wannan. Idan ka dawo sai ka haɗa min duka da na siyan katin da kuma na data. Wato ba matsala ki bari. Inda ba ƙasa bari akwai wasu ƴan na gani in canji na ba zai gagara ba. Ake gaddamar kokowa. Kin gane? Na rantsi ina gaya miki gwara kowa ma fa ina gaya miki tafi da kafar shi na rantsi maki da girman Allah ama wallahi ina gaya miki Allah ya sa da gaske in san na bala'in san ki fa to shikenan yanzu dai zan je wani guri ina da abin da zan yi ina dawo zan maka flashin sai ka kira ni kuma ba mu kin san fa sati biyu ba mu haɗu da ke ba kare manta fa sati ɗaya ne fa yanzu dai ina da inda zan je idan na dawo zan maka flashin sai ka kira ni sai in gaya maka inda nake ka zo ka same ni to ba matsala amma lai inda kika ce haka za a yi sarauniya ta saboda kuma na maka flashin ka kama ni a karke da ma ba za a yi haka ba to shikenan ba sanna bala'in san ki aiman kada karke da dadin baki yanzu sai na dawo Daddy, idan na gama makaranta na zama doctor, zan siya maka jirgi, mami kuma kina mata katon gida. Na san daki haka Zarabu na sani. Ya ji da kai dadi na. Mana ji da ke Zarabu na. Dadi sai dai screen din waya na ya fashe baka sani ba. Ya buki gaya ba kuma manta ne in fada. To ya kamata a yi ki gaya min ai. Amma ba da ma bara mun je gaban na mun samu shago, she mu tsaya. Na gode. Akwai wani shagon da na gani a nan ka tsaya.
kama ga uwa. In suna raye duka ɗa na samun nutsuwa. Rai kuma ya yi halinsa an shiga damuwa. Rayuwar mu a yau ya sa zara ta shige wani hali. Kuga yadda rayuwar zara a yau ta zamo cikin haɗari mai muni, rashin kula ya zamo. Ta shiga rayuwar da ba mafitawa ya kinkimo. Laifin zara uku ko kamar yayin ta kudu ba ku gani. Hajiya Zillaziya. Musi baba ne. Ya kake ne? Na kwana biya rayuwar Zillaziya. Wayya ni kam a cikin kawayenkin nan babu wata wanda kudin kwalliya za ta biya kudin sabulu ne mu je mu fasa. Ina ganin ka je gidan su Zara ku bukata za ta biya ta. Wannan maganar da kika faɗa dole ne in miki wani abu. Ka san ni ma araba ta wurin kulliya yi. Yanzu ke kam gawa. Yau amma kin karki manta da Allah karfe 2. Muna da wani show a nan da Allah zan daga. Karki da muke kam daidai ne.